Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A bidiyon mu ne wasu applications masu matukar muhimmanci muka zakulo muku duba da yanayin muhimmancin wayannan applications da kuma gudunmawa da suke bayarwa a amfani da waya da muke na yau da kullum. Kuma wayannan applications suna ƙara ƙawata waya, wanda wayannan applications din zaka tarar ba kowa yake da su ba, saboda akwai waɗanda ma ba su daɗe da fitowa ba. Domin ganin wayannan application da roka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo, amma kamar kullum dan uwa ka danna mana subscribe idan wannan ne farkon zuwan ka da Allah, sannan ka danna alamar ƙarawa ka zabi. Application ɗinmu na farko shine wannan, kamar yadda kake gani a link din shi yana a description na wannan bidiyo na aje maka, sai ka je ka yi downloading nashi. Bari mu shiga cikin application ɗin. Bayan ka bude applications din, wannan shine fuskar da ta fara nuno maka. Kawai sai ka click a nan ka ce okay. Da zarar ka shigo mataki na gaba shine za ka ga application din ma yana nuna ma, sai ka kunna wannan 'yan alamar next, sai ka kunna ta okay. Bayan ka kunna ta, shi amfanin wannan application shine zai canza maka wannan bar din na kasan wayarka, wato gurin minimizing, back da kuma free. Zaka ga da yana a baki, amma yanzu bari mu ga misali mu zabi wannan. Idan ka shiga ka zaba, bari ya bude. Idan ka duba a nan zaka ga ya bude. To mu misali yanzu bari mu dau wannan, su ga sunan kala kala ne applications din, suna matukar ƙara ƙawata waya sosai da sosai, kuma ba kowa ne zaka tarar da shi yana amfani da wannan application. Idan kuma ka iya zuwa nan ka zabi wani, shi man ka duba nan ƙasa zaka gani da zarar ka yi back ko minimizing zaka ga wannan applications din yana functioning. A gani? A takaice wannan shine application dinmu na application na biyu kuma shine wannan, shi ma link din shi yana a description na wannan bidiyo na aje maka. Shi ma bari mu bude shi. Da zarar ka bude application din, wannan shine fuskar da zai fara nuno maka, sai kai click a nan kasa wato getting started. Da zarar ka yi nan zai rinka nuna ma yanda za ka yi aiki da shi ne. Wannan test ne za ka yi, sai ka ce save, sai ka yi wannan kasa kawai kai click ok a nan. Idan ka duba a nan sama za a ga application din ya fara aiki. Shi amfanin wannan application shine zai baka dama a ko ina kake, ko ma me kake, ka ba wa waya ka wani umarni ta hanyar yin wani gesture ta kai ka wani guri. Bari dai mu koma cikin applications din domin za ku fi fahimta ta. Misali yanzu idan muka dawo, sai kai click a confirm. Da zarar ka yi confirm, shi a yanda za ka yi aiki da wannan application, za ka dan fara danne free na wayar ka ne, sai kai sama kamar haka. Kaga ya kawo ka nan gurin. To daga nan gefe za ka ga akwai wasu dige-dige, kawai sai kai click a wurin. Bayan ka yi click ga manage gestures nan, wato na farko, sai ka shiga. Da zarar ka shiga sai kai click a nan ƙasa add, wato kenan. Bayan ka yi yanzu let's say mu gani, bari mu zaɓi dan wani gesture haka, bari mu ga mu sa tick. Sai ka zaka fara da samawa gesture naka suna, ko ma dai me zaka iya sawa, sai ka ce save. Da zarar ka yi yanzu zaka ba wannan a ko ina kake, in kai wannan symbol din yanzu da muka yi, me kake so ta yi ma, direct all, launch app, open web, za a ga dai duka nan. Bari ga mu misali yanzu mu sa bluetooth, sai ka ce save. Za ma ka iya ƙara wani, bari mu ga misali shi kuma in muka sa wannan, mu sama mai suna cancel. Bari mu ga misali in muka sa wannan shi kuma bari mu ga mu ce buɗe mana wani application din. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi ta kawo mana wasu applications wanda za mu zaɓa. Da zarar mun yi wannan gesture din za ta kawo mu gurin. Misali yanzu bari mu zaɓi wannan, sai mu ce save ok. Bari nuna mana amfanin application din. Misali yanzu bari mu fara amfani da gesture na farko, bari mu fara yin tick. Kai tsaye za ka ga yanzu ta kawo maka gesture want to turn on your bluetooth, wanda ko me kake da zarar kai wannan ba sai ka jawo labulen wayar ka ba, kawai kai tsaye kana danna allow
bluetooth na wayarka zaka ga gashi yana budewa. Na tabbata zaka ji daɗin wannan application ɗinmu na uku kuma wato na ƙarshe shine wannan, kamar kowanne link ɗinsa yana a description. za a ga na sa mai application na uku, na sa maka link na shi a gaba. Shi amfanin wannan application shine wasu wayoyin suna zuwa da shi, amma duba da za ka ga mafi yawancin wayoyi ba sa zuwa da shi, sai sa muka kawo shi. Wato zai baka dama ka haɗa application biyu ka rinka aiki da su. Misali dai bari mu shiga domin za mu fi ganewa. Da zarar ka shiga sai kai click a nan kasawa da shortcut, gurin da za ka yi adin na wani shortcut kenan. Matakin farko shine za ka fara da zaɓar wanne a application kake so ka haɗa biyu kana aiki da su ɗin. Bayan ka gama zaɓa applications ɗin sai ka ce save. Da zarar ka yi save sai tambaye ka inda zai ma adin na wannan a shortcut screen, kawai sai ka ce add. Bayan ka gama shi wannan aka gama seta shi sai ka yi back. Idan ka dawo nan za ka ga gashi a nan ya ma adin na wannan gesture. Bari mu click a wurin ka gani. Kamar yadda na gaya muku, soyayya suna zuwa da wannan tsarin, wasu kuma wayoyin ba sa zuwa da shi. Za ka ga yanzu ga wannan application din na sama ga kuma wani a ƙasa. Wato za ka iya haɗa applications biyu kai aiki da su kuma a lokaci guda. Ka gani, za ka iya ka ƙara wani. Wannan ma shi ma ina da yakinin cewar application ne mai matukar muhimmanci, wanda zai taimaka maka gurin hada applications biyu kai aiki da su. Kance wannan shine karshen bidiyon namu akan wayannan muhimman application guda uku da muka zakulo muku. Muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. Da Allah, idan har wannan bidiyo namu ya burge ka, ka danna mana alamar like bayan ka yi subscribe. Muna godiya da kasancewa da wannan channel. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.